fada kan wanda bai kuskure ba wallahu ta'ala a'lam. na sai mai tambaya ta gaba mu yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. yace Allah ta'ala ya kara wa malam da alaramma lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. yace tambaya ta ita ce ni ne nake neman auren wata baiwar Allah kuma bazawara ce mijinta ya sake ta yau kimanin wata 5 da kuma za ka tambaye ta da Allah cire bazawaran nan kai ne kake neman wata mijin ai ana neman aure ana dan da barbaro shi za wasu suna ba da mu ai baka zuwa neman baka zuwa karaye kuma ka ce bazawara da Allah goje kalmar ni ne nake neman wata da aure mijinta ya rasu ai daga nan mun gane haba sai ka ce ku ba ku yi abubuwan ba kuna ba da mu wani lokaci yawa ai ki hakuri in kin ji tambayar kuskure ne ya faru aka sa wannan kalmar da Allah a goge ta dan sake mu je. Malam ya ce ni ne nake neman auren wata baiwar Allah kuma bizar ce. Mijinta ya sake. Yanzu wannan bizar din Ibrahim ya faɗa injiniya ba shi mai tambaye ba mu ci gaba. Mijinta ya sake ta yau imanin wata 5 da suka wuce. Amma kullum duk lokacin da na yi mata maganar neman wato aure na da ita sai ta ce bata gama idda ba da na tambaye ta menene dalili sai ta ce wato an sun yi tazarar haihuwa ne wato family planning ko kuma child spacing da mijinta tsohon mijinta kenan sai ya kasance ba ta ganin jini to shine yake cewa malam gashi an ce sai ta yi jini 3 to malam yaushe za ta gama idda ko za a iya ɗaura mana auren a haka daga Abdulrazak Lawal Kafur jihar Katsina. Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alai mashhurin littafinsa da ne ta magana a kai Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni ya yi maganganu a kan masail da ke da alaka da shika da idda a volum na 13 tun daga kaman wannan tambayin na da alaka da kaman shafi na 196 zuwa 200 kaman shafi hudun nan na da munasaba ga wannan tambayar da aka yi abin da yake fada shine na farko idan mace al'adarta ta tsaya in ba a san dalilin tsayawan al'ada ba malaman fiƙo suka ce iddanta shekara guda ne in ba a san dalili ba in ba a san dalili ba wata 9 na tsammanin juna biyu da haihuwa in wannan ya wuce ya zama ba ta da juna biyu sai ta yi wata 3 na idda in kuma an san dalili na rashin zuwan al'ada din to anan sai a yi ƙoƙarin jiran dalilin ya gushe ko a gusar da shi dalili da ake iya sani shine misali kamar ita ta faɗa ta ce sun yi child spacing ne akwai child spacing akwai family planning child spacing shine kamar contraceptives da ake da su akwai na injection kamar na allura haka akwai na implant da ake yi akwai na IUDs da ake yi waɗannan duka su ana kiransu temporary contraceptives ne so suna goyon bayan child spacing tazarar haihuwa ne amma hatsarin akwai kuma wanda ake na contraceptive shi kuma da is permanent in aka yi shi ba a tsammanin aihuwa kuma gaba ɗaya ta ƙare shi ne abin da ake cewa female sterilization shi wannan kin kaga gabaki ɗaya menene babu tsammanin haihuwa to a ƙa'ida idan an yi sterilization ne na mace a magana mafi inganci babu tsammanin aihuwa don tubes ɗinta ne fallopian tubes ɗin na ake sa clips a kansu sai zama ruwan aihuwan baya haduwa sannan akwai wanda kuma uterus nato ake cire shi gaba daya uterus kuma shine wanda kaman ɗa yake kwanciya a ciki ake samun fertilization na eggs a ciki da makamantansu so in aka cire shi a nan kaga babu inda ɗa zai zauna so da haka maganar ciki ya ƙare to daga an cire shi magana ta ƙare a waɗannan halaye in cirewa aka yi ko permanent want ne to ka'ida iddanta yana shiga cikin wa'ulatul yana shiga cikin babin wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna 3 ashhur sai zama iddanta wata 3 ne in an yi na dindindin ne tsaye da haihuwa
za ta yi wata 3 ta shiga cikin matan da suka cire tsammanin haihuwa. Mafhum? Tayyib. Idan kuma wanda aka yi temporary ne kamar na implant da ake yi ko na IUDs da ake sa wa mata ko wani abu da ya kama da wannan, su they are reversible, ana iya zuwa a cire. In aka cire to insha Allah za ta yi al'ada 1 2 3 sai ya zama ta kammala me